To kaga yanda ake game free. Farko idan ka shiga nan sai ka danna free, sai ka gangara ƙasa za ka ga an rubuta roll, sai ka yi rolling. Idan ka kai danna rolling sai ka sake dawowa nan, sai ka zo ƙasa sai ka yi watching bidiyo guda 5. Idan ka ga bidiyo guda 5 za ka ga sama, za ka ga yana reading. Ko bidiyon bai buɗe ba, idan wannan reading da yake ya dawo 0, kana ganin yanda yake reading. Yana 40:38. To yawwa, to kaga yanda ake yi. Idan ya dawo 0, ko da a ce bidiyon bai buɗe ba, yawwa sai ka sake dawowa nan, sai ka je kaga yanda ya nuna wannan koren rubutu ɗin, wannan koren rubutu to yayi kenan. Sai ka sake danna wani watch a nan. Idan ka gama, bidiyoyi 5 ne, saboda ƙarancin lokaci ba zan gansu duka ba. Sai ka sake dawowa, sai ka shiga smart contract. Idan ka shiga smart contract za ka gansu ga su nan, sai ka danna OK, sai ka yi signing. Ga shi nan a nan an rubuta signing. Yawwa, idan ka yi signing sai ka yi take. Shi kenan ka yi signing kenan. Wannan guda 1 aka bayar a wannan. Wasu suna ba da 5, 6. Sai ka yi signing. Sai ka sake dawowa, sai ka duba desktop naka ka gani yanda abun yake. To kaga yanda ake game free kenan, bai da wani wahala.